makalla yace wallahi mafarki ne wato irin wannan taron da aka yi na jiya sai naga ana yin sa amma a sama yace sai aka tafi da ni zuwa sama yace ina zuwa gurin sai naga taro ake irin wannan sai ce a wannan gona tare ne sai aka ce min ai taron ambato ne sai ce to ai naga ana yi a ƙasa sai aka ce mashi ai duk wanda ka gani a ƙasa sai an ƙagi irinsa an kawo shi nan da shi mutum duk wanda ya zauna duk wanda ya haɓata jiya to an kai shi gaban annabi ya ce kuma duk wanda ya gabatar da wata muhabara ko sha'iri ko malami kai ko ruwa aka baka wannan mai rabarwa 'yan agajinmu da kosan ni kai wa masu aikin moridin jiya to ka je gaban annabi a jiya so wannan abin ya ɗaga mu hankali kwarai kuma ya ƙara ba mu nutsuwa cikin aikin da muke wa manzo Allah dama mu kamar yadda nake faɗi ne ko ca aka yi annabi ya hana mawardi wallahi sai mun yi saboda alhurmatu aula min at-ta'a gaskiya ne ka ce wani ya ce in annabi ya hana abu sai yi wallahi sai na yi na yi ne ta yi girma manzan Allah akwai da dalilai akan haka ko akwai da dalilai farkatai misali sayyidina aliyu karamallahu wajahu akwai wani la ilaha illallah akwai waye kai imam alibin annabi waye kai shi ya fara ba annabi kyautar rai inda manzo Allah ke kwance yace ya rusu tashi tafi kwanta abu lallaba sai suka shaini a madadinka wa zai iya wannan shi ya fara tsananin babban manzon Allah bai taba rawa a cikin addini ba wato in a ce an kawo addini da safe shi ba da safe karba in da rana ya karba a gurin ku kenan amma mu a gurin mu muna tare da shehu Tijjani cikin Jawahirul Ma'ani ko ya kawo hadithin da manzala ya ce ni da Aliyu haske ne guda biyu tun alimul zarri muka haɗu a cikin Adamu muka rabu a cikin Abdullahi da Abu Talib yanzu mun kare haɗewa cikin Hassan da Hussein haka yake da manzan Allah kaga ba wanda kai shi kusanci kenan amma a Hudaybiya da Yahuda suka ce ya soka sunan manzan Allah kafiran Makka soka sunan manzan Allah yace shi ba zai iya ba annabi ya ce a soke ya soke da ka soke yace ya Rasulullahi uwa bata haifa Aliyu da hannun da zai iya soke sunan ka ba zan soke ba kaga wannan me yayi ya fitire umarnin annabi ko amma me yayi ya burge Allah dai da kare alfarma annabi haka na san fahimce ni dai da kare alfarma annabi Hassan ibn Thabit manzo Allah ya hana idan me ya fito a miƙe ya ce ku daina miƙewa ya hana yau gobe annabi fito Hassan ya miƙe ana rika rigarsa ka zauna mana ya ki zama sai dai bari annabi ya zauna yayi aqum wal qiyamu ilaika fardun na tashi saboda kai wajibi ne ya Rasulullah ta yaya ku za a ce inda farfar Allah ban aikata ba ai mikinu mallahu aqallur rajih daman zai yi wanda hankalinsa yake rinjayensa ya ganka ya ga wannan kyan da Allah ya maka kuma bai miƙe tsaye ba kaji kuma kaga annabi ya hana amma yayi ne ya aikata ko manzo Allah sai ya ce ubangijinsa ya ma alƙawari duk wanda ya haddace wa'annan baituka na Hassan ibn Thabit shi kuma zai gina ma gida aljanna babu hisabi na fa sa fahimce ni shi sa na ce yanzu sai an gaya ba kai wani manzo Allah sai an gaya ba za mu ta yi mun gode Allah akan yaqini muke tafiya wallahi Allah ya kara annabi wasila wayannan yan uwa yan basarwa nan tafiya Allah ya saka muku da alkhairi Allah ya saka muku da alkhairi Allah ya saka muku da alkhairi Allah ya yi da ku cikin annabi sallallahu alaihi wasallam akramakallah yan afwa abadan yi kasida wadan Allah ci gaba ga Faisal nan Allah